aqda'uhum inda salami wa ba'dahu, kurakuran masallata a lokacin sallama da bayan sallama. Malam ya ce na ɗaya taqalibul aidi inda salami, an gane ko? Juya hannu, an gane ko a lokacin sallama. Wannan aikin babu mai tsira daga gare shi sai wanda Ubangiji na yewa rahama. Sannan ya tsare kan shi da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hannu daga daga hannu ko juya hannu lokacin sallama. An karbo hadisi daga Jabir bin Samura, Allah ya kara masa yarda, ya ce mun kasance idan muka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To sai ya nuni da hannunsa, an gane? Sai ya nuni da hannunsa zuwa janibai ko wato zuwa bangarorin guda biyu. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mali arakum tafa'una aydiyakum ka'annaha azlabu khayr shay. Malin yake cewa mali arakum ko me yasa nake ganin ku tarfa'una aydiyakum, kuna daga hannayenku ka'annaha azlabu khayr shamsu, kaman kai ka ce bindina ne na dawakai waɗanda aka firgita su, kamar bindina ne na dawakan da aka firgita su, ai gairu mustaqirra, waɗanda suke ba nutsatsu ba. Ya faɗi shi ɗayanku shi ne ya tabbatar da hannunsa a kan cinyarsa, sa'an nan kawai ki sallama ga ɗan uwan shi ta ɓangaren daman shi da kuma hagunsa. Wannan ɗaga hannun da ake assalamu alaikum din nan za a sallama shi ake magana a kai. Kun fahimta ko? Ka tabbatar da hannunka kawai yanda yake, ka yi sallama ɓangaren damanka da kuma ɓangaren hagunka. Kun fahimta ko? Yawwa.